wallahi wannan sallar bana ni ta ban mamaki. Duba baka gan mu, duba duk jikin mu ba mai sabon dinki. Abin mamaki wancan sallar nama dinki. Ga baby na ma tana kira na gun mai dinki. Kuma hajiya ta gayin wannan sallar ba wani girki. Wayo Allah na gangi ake bugan a cikina. Tunda ba labari gara in je in sheke kaina. Dama ka ce min wannan sallar za muku waina. To ai ta fasa ma. Wayo Allah na kamar an samun waigi. Wayo Allah na mutu na lalace. Barkar sallah, barkar sallah, mun zo yawon sallah, a ba mu goron sallah. Wannan sallar za mu ci naman sallah. Wannan sallar sai cikinmu ya zama kato. Wal aboki, ni fa wannan sallar ba ni da ko sisi ma. In na tuna yau sallah abun har kunya ma. Nan zaman da nake yi ba ni da ko asima. Ni fa nan da ka ganni zancen da nake ma. Abin da nake ji gara aman duka da itace. In na shafa cikina kayan cikin kamar an sace. Dan tsabar babu abokanai sun ce na zauce. Kai wewe dan sha ma kawai in koma harkar kwace. Kila in na dace wannan sallan ma ci shawarma. Wallahi babu ruwana. Ni ma babu ruwana. Wallahi na ma fasa. Dan ban 1000. Kiraman dan Yarabawa kila gurin sa akwai labari. Barkar sallah, barkar sallah, mun zo yawon sallah, a ba mu goron sallah. Wannan sallar za mu ci naman sallah. Wannan sallar sai cikinmu ya zama kato. Hello don Yarbawa ne muna gida mun dau wanka ne. Za mu je gun maman yabo. Ga mu nan zuwa mu sha bobo. Ana kira mama na yabo ya ce akwai nama akwai zobo. Ya ce sanu uku ya yanka si. Naman kaza sai ya ci ubansi. Akwai semo akwai tuwon gari. Akwai pomo akwai kodon gari. Akwai giya akwai ruwan fami. No, ka san mu Hausawa ne. Wannan harkar yawa ne. Akwai kunu akwai tuwon dawa. Kun san mu Yarbawa sai sin dawa ayyawa sai. Za ki je gun maman yabo. Za mu je gun maman yabo. To mu je gida gun maman yabo. Mun tafi yawon sallah. Barkar sallah, barkar sallah, mun zo yawon sallah, a ba mu goron sallah. Wannan sallar za mu ci naman sallah. Wannan sallar sai cikinmu ya zama kato.